da ya ce ka bai shayi har yanzu baka bani ba. Okay, ya hakuri da Allah. Na ɗan shiga wani lissafi ne amma yanzu bari a gama insha Allah. Kai ne, nawa ne bai take na ku baka na yi. Sai zan jin gwagwa yanzu dan kare da wani sha. Wallahi ni ma haka na dan jiran shayi ne. Ruwa ba mai shayi. Okay, ba ni biredin nan na 100 zaka bani. Okay. Shayi nawa shayi nan ma. Okay, to amma ka kula yi. Ya zama. Ya nama da an yi kwasu wani ka san nawa kake bada. Ya zo mu daga shayin bari. Wallahi shayin ne ya dan yi zafi da yawa ne shi yasa. Ba ga shi. Wannan ya zafi da yawa. Kai daga mu. To, daga Ni ma sai kai mun baki ke tun da. Ai ni wannan shayin nan ban dauke shi a wani mai zafi ba. Wannan hawa wani zafi ma yi? Ni wannan ai shan ruwan sanyi ma zan mu. Eh? Amma dai ba shayi na ba ko. Shayin naka. ba ka yi wa shayin na shan ruwa ba. To nawa ka sa idan ba zan iya mai shan ruwa ba. Ai ni ba na tasa da ina tasa da sai mi. Kaga, misayan da misaya. No, Nawa ka sa? na sa wata wannan wayar biyu wace ne amma na sa ta domin amma kai ni ba kan sa ban kin sa gidanmu ba. Amma wannan wayar ta wata ita nake ji. Dan haka na sa ta. Waya kai na baka rike. Ni yanzu sai a kawo in rike. To kai mai kasa? Ni ma na sa wayata, ga wayata ga kuɗina. Wani shaida ne ina kallon abin. Gaskiya wannan jaka din. A ba Na sa. Wannan jaka din Ni dai yayi wa shayin nan shan ruwa. Ni kuma wayan nake tafi ita ga wayata Ni ga zan kuɗina. mika masa. To babu ma shaida. a kawo shi. Kuma ina zuwa. Ni sai ne kaga. ba shan ruwa ba. Shan abun da ibi ruwa ma sai ne ba shayin nan. Ina da ja wallahi in dai shayin nan ne. Dai boshi kai ma mai shayi har da kai za a yi shayin nan ka sake. To ba shi mana in rike. Ni wani sai ya hada agogonsa saboda wayansa ai bibu ne. Wa agogo na dan kanana? An kanana na sai agogon nan amma ban kina saka shi ba. Domin gidanmu ma ban kin saka shi a caca ba. Kai jarin ganan ma sai saka ta a caca. Zaka. Mai shayi, haɗo shayin. Sha maka ni mana. Sha. Ha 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 ha!